A rana ce wadda zan kwanda farin ciki saboda jam'iyyata ta samu karuwan wato gwamna Sukutun. Makamanta ba kullum da na fi shekara ɗaya na karɓar wato ɗan jam'iyyu daban-daban da 'yan jam'iyyar NPP. To sai ga shi Allah da ikonsa gwamnan Kano ya shiga jam'iyyar mu. Sau da muna gode Allah akan wannan gabar da muka samu. So babban abin da ke gaba yanzu shine mu ba shi haɗin kai, mu taimaka masa ta hanyar ba da shawarwari da kuma addu'o'i da yadda zai samu nasara. Tunda idan aka duba halin da muke ciki a Kano, ba ma Kano ba da ƙasar ma da kuma duniya ma gaba ki ɗaya, ana da matsaloli daban-daban. To abin da ya dace shine aka samu shugaba irin wannan sai a haɗa ga baki ɗaya, kuma a tsarin demokradiyya da kuma yadda jam'iyyar take shine in aka samu irin wannan abin da ake bukata shine sai a zo a haɗa kai da shi wanda Allah ya sa shi ne shugaba a jiha ko a ƙasa domin tallafa masa ta hanyar shawari da sauran da ya samu nasara. Babban abu shine yanzu mu ba shi haɗin kai don ya samu sukuni, ya samu kwanciyar hankali. Shi sa muka ce duk wani abu wanda ya shafi gwamnati shi kansa a shigo ciki, a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Sannan ma na ƙara da cewar maganar takara saboda shi ne babban abu, shi ne da ɗaya wato haɗin kai domin ya samu sukuni, ya samu kwanciyar hankali. In bai samu sukuni ba lamarin ba zai yi ba. Sannan na biyu na ce to idan ma da cewa da ana kiraye kan ci a tsaya takara, muka ce babu wannan. Batun takarar ka ina matsayin ta kenan? Babu wannan. Dalili saboda shi ne har idan kishin al'umma muke, idan muka ce to ga gwamna nan muna son dan jam'iyyar na farko haɗin kai muke son mu bashi aiki don ya samu kwanciyar hankali da sukuni. To idan ko baka tabbatar maka kan cewar za ka kyale shi, za ka bai shi ya sake yin wani zangon ba, ka sa a cikin tararrabi da kuma tunanin kan cewa wai shin zan samu zarcewa, nan ma zai shafi kokarin da yake yi, zai shafi aikinsa. To amma distinguish ana ganin kamar kafin zuwan wannan lokaci batun takarar nan ta shiga ranka, kuma kana ɗaya daga cikin na gabade wajen son su yi takarar gwamna a jihar Kano. Lokaci guda a ji ka janye, za a yi mamaki. To zan faɗa maka wani abu wanda bai san da bane, ni shi ne zama tunanin shi lokacin da shiga majalisar tarayya Ibrahim Salisu Buhari ya sami wato dama zama speaker. Kafin lokacin sun zo suna takara Gali Umar Abba, ni na shawo hankali, na faɗa Gali kan cewa ka janye wa Salisu Buhari saboda ya fi karbuwa a lokacin, kuma ya ɗau magana ta yadda. Na ce to idan muka gan wannan shekaru 4 da zamu, in aka zo wani abu nan gaba zan taimaka maka. Da aka zo sai gashi Ibrahim Salisu Buhari ya sauka, aka ba shi dama, aka tara duk yan majalisa saboda ƙaunarsa da ake da ko farin jini da ke da shi, aka ce an ba shi dama ya fidda wanda yake so. Ni ya tunkara ya ce kai ka je ka yi, nan da an fita ɗaki da muke na zama speaker, amma saboda alƙawarin da na yi wa Gali Umar Abba na ce a bashi, na ja hankalinsa da ta bashi hakuri a yadda aka sa Gali Umar Abba. Bayan wannan a shekara 2003 da aka zo za ta takarar gwamna 2023 ba 23 ba 2003, yes, yau shekara 23 kenan ko da biyu wa thereabout, ko 2002 da Rimi da su Gali da manyan Kano haɗuwa sai kan ci an zo in takarar gauda mu buga da Ganduje ikon kwasa daga su ne gwamna a lokacin saboda an samu sabani nan ma saboda wannan tunanin cewar bai dace ba a ce ni ina dan jam'iyyar PDP kuma shi gwamna ina jam'iyyar PDP zo ce zan takara da shi bayan ina neman hawa na biyu, ce ba zan yi ba. So ni haka nake, da ina da gwamna, da gwamnan Kano dan APC ne tun daga farkon fari, ba ma zan ce zan takara ba. Amma tun da ya zama dan jam'iyyar mu, dole mu bashi dama, mu bashi haɗin kai, mu taimaka masa ya aiwatar da abubuwan da yake son aiwatar, saboda yanzu ya zama sabo ful a leda. Da yana
aiki akan manufofin NNPP, yanzu kuma ya dawo APC. To yanzu manufofin APC zai aiki, kuma mu yan APC ne, dole mu ba shi haɗin kai, mu taimaka masa ya samu nasara. Kuma ba za mu bari wani abu ya gifta zuciyarsa ba, ko su dinga abubuwa su dinga gifta zuciyarsa wanda zai janyo ya kasa mai da hankali akan aikinsa. Wannan al'ada ce. Ya za ku tunkari batun rigingimu na cikin APC akan musamman tun da an kun zo kun haɗe da su, za a yi batun rabon mukamai da sauransu, ana cewa akwai rigima a kwanan. Ba wata rigima. A tsarin demokaradiyya, saboda kaga labarin nan abu ne wanda ƙasa suka samu ci gaba, waɗanda suka daɗe suna demokaradiyya, akwai layi da ake bi, akwai hanya da aka shata ake bi, kuma suna bin wannan, shi yasa suke samun ci gaba. Mu ba za mu yi saba, in kai sabanin wannan sai ka samu matsala. Ai gwamna in ka zaɓe shi ike da damar da zai fidda wanda zai zama kwamishina a gunsa, a cikin gwamnatinsa, shi ke damar da zai zama kaza da zama kaza. In kai nemi kai shi a ciki, to za a samu matsala. Za ku ba shi dama kenan? Ni dai ban da wata matsala. To distinguish wanda yake ganin zai naɗa ya su kwamishin sa zan ba. Amma wataƙila ana ganin kamar akwai magoya bayan ka da ya kamata su ke to zai duba wannan. Ni dai ina faɗa maka, mu za mu so a ce ya ɗauka da ci mutanen mu, amma wannan wanda zai ɗauka ko wanda zai kaza, wannan abu ne wanda yake cikin hurumin sa. Baka da burin ka bayar? Idan ya ce baya zan bayar. Ai lokacin da Ganduje ke gwamna, ban taɓa zuwa na ce ba ni wani bayar ba. In shi yake so, ya ce yake son in ɗau sunan wani in bayar, zan bayar. Akwai batu da ake yi yana ta yawo a kafafen sada zumunta cewa shugaban ƙasa ne ya kira ya zauna da ku, aka ce kai ka haƙura ka ci gaba da takararka ta sanatanka, shi yasa ka mai da wannan wukar taka kube. Me gaskiyar haka? Kamar na faɗa maka, idan shi ne ma ya faɗa min, ai ba laifi ba ne, saboda shi ya san tsarin. Shugaba ne ya gari, shugaba ne wanda ya goyi akan harkar siyasa, ya san irin waɗannan abubuwa. Ai shi kuma uba ne magun. Babu shakka ya gaya mana mu je mu zauna mai aiki tare da ainihin wato shi gwamna, kuma dama uba na gari abin da shi faɗa kenan, tunda yana da kishin Kano, shi yana da kishin Najeriya. Babu shakka ya gaya mana cewar a je a zauna aiki tare, kuma a taimaka masa. Duk uba zai jan hankali ga ainihin wato 'ya'yansa, kuma dama can kamar na faɗa maka akan wannan tafarkin da ke. Ai tun da ya shigo jam'iyyar mu, ai shi kenan mun zama uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Wani abu da ake tafarkawa shine batun demokradiyya din nan, idan babu hamayya, wato za a rasa abin da ake magana kamar check and balance. Duk gaba ɗaya APC ta bi ta narke ta mamaye, wato ba za a sami yi wa al'umma aikin da ya kamata ba, saboda babu hamayya da zungurar gwamnati inda ta yi ba tilastawa. Waɗanda suka shigo ba tilasta musu aka yi ba, su ne suke ganin da suka sauro ganin daman su suke so suka shigo. Ai dama ce su da suka amfani da masu kan cewar suna da yancin da za su shiga jami'ar suke so. Su ba takurawa, ba matsawa, ba tilastawa. Su suka shigo a bisa wato ganin kan cewa ya dace shigocin jam'iyyar. Amma har yanzu akwai wasu jam'iyyar, akwai PDP, akwai ADC. Amma ana zargin APC ta kunna rigingimu a cikin jam'iyyar. Akwai kada da hujja, babu hujja. Ai zargi ne wannan. Ina hujja take? Bisa al'ada idan an sami irin wannan yanayi, ana kallon waɗanda suka shigo a matsayin agololi. Wani tabbaci za ka bayar a wannan tafiya? Kaga abin da ya sa ake shiga jami'ar APC ba na bane face manufofinta, saboda shi shugaban ƙasa ta hanyar tsarin renewed agenda akwai abubuwa kunshe a cikin wannan tsarin na tattaɓa ɓangarorin rayuwar al'ummar Najeriya domin a tabbatar da sa'ida ga al'umma. Duk da cewar akwai matsalar tattalin arziki na duniya wanda ba iya Najeriya shafa ba, shi sa ake samun ɗan ƙalubale can da nan. Amma da waɗannan abubuwa ba wanda ya shafi duniya ga baki ɗaya, yanzu ba an wuce maganar ma a je wasu abubuwa suna tasowa. To ganin abubuwan da manufofin da bai ai su suna lissafa, suna nazari, suna gani masu shigowa ɗin. To abu sa wannan ne suke bi suke shigowa cikin jami'a. Ai kaji shi gwamnan jihar Kano ya ce baya sai da misali uwaye, ya fi zai haɗa kai da gwamnatin tarayya da kuma ainihin wato abokan aikinsa domin a kawo alheri ga jihar Kano. Shi injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya kafe cewa lallai shi
ba da shi ba tafiyar nan ta APC kana da wani sako da zaka aika masa? Wannan ai ruwansa ne, zaka shigo mutum ne, abu ne yana da yancin da zai jam'iyyar da yake so, amma akwai abin da zaka ai yancin sa ne. Kai yanzu idan na ce shigo jam'iyyata sai ka ce duk mu so muke mamaye wato kowa da kowa shigo jam'iyyar APC, amma abin da yake so kenan NP ke son yayi da sauransu, so kaga ba za a iya yanzu mutum kamar sanata Rabiu Kwankwaso kamar kalaman kai na ba ku bukatar irin su a cikin jam'iyyar taku ne? Ko kai kake so yau in ka bar aikin ka shigo za mu rungume ka, yau ba ganin da ya shigo shi gwamna Abba Kabir mun rungume shi, runguma juna ba kai, ai da muna da siyasa, amma shi duk wanda ya